Mai sauraro ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙarawa ta haka ne za mu ci gaba da sanar ku sabbin shirmu da zaran mu. Shahararren mawaƙin nan wata kuma Ado Gwanja ne suka muku da sabuwar waƙarsa wacce wa laƙabi da So. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Kano Today TV wacce ta kasance tana furta muku sabbin labarai na mawaƙa ma gabaki ɗaya. Shahararren mawaƙin nan wata kuma Ado Gwanja wanda ya fice a wajen iya waƙe mata da kuma waƙar siyasa ma gabaki ɗaya. Ya sake sakar muku da sabuwar waƙar sa wacce ya yi wa laƙabi da So. To domin samun wannan waƙar tashi sai ku ɗauka yin zanna suna Ado Gwanja ainihin wannan waƙar. Mu tashar mu ba ta da bidiyo ne da kuma